duniya ta nuna ko da sai dan garba zaɓin talakawa a yau namu ne dan garba. Ta mu farko da sunan Allah mai da ɗazu da yanzu shine muke wa sallah. Shi yaban dama yau na tsara na kawo jumla. Kai matasa, ya na gan ku haka kun to kuna ta hayaniya, me yake faruwa ne? Ai mu kuma mun ga cewa wannan zaben mun yi ne ba aiki gaba ɗaya ran musulman tun muna tafiya ba aiki mun yi zaben nan ba ai zaben oka wayannan makaman da muke mun fito gaba ɗaya sai zabe muke gaba ɗaya sai wani harka sai dai a ba mu jaka ɗaya daga jaka ɗaya sai dai minan gaba ɗaya ga matasa ba aikin yi shi yasa gaba ɗaya muke ka gane shi ne to dan wannan ne me ye dalilin ku rika yawo da makamai ai yanzu an daina wannan siyasar sare-sare da daba da jagaliya mu kawo su in dan wannan ne kayan ku ya tsinke a gindin kaba kamar ya yawwa to ai kun tambaye ni kamar ya kenan abin da nake son sanar da ku shine a yanzu wannan tsari da muke ciki da wannan siyasa kamar da shi nake so in ga muku cewa Kumbotso yanzu ta yi dace ta samu shugaba na gari mai kishin ku matasa wannan gaskiya sannan kuma shi wannan ciyaman alhamdulillahi wato shi ciyaman din Kumbotso Alhaji Hassan Garban kauye Farawa to a yanzu ya kirkiro empowerment kala-kala don ku matasa akwai abin da yake na tallafi na kuɗi da ake rabawa matasa mata da sauran dattawa matasan na ainihin empowerment da tallafi na kuɗaɗe da kayan aiki to da haka nake cewa da ku kayan ku ya tsinke a gindin kaba saboda haka muna neman haɗin kan ku matasa a bashi goyon baya 100% magana ayyukan raya ƙasa kuma idan ka duba mazaɓar Kumbotso ka je ka ga ayyukan da ya yi musu akwai block na firamare sakandare sannan ɗan Hizba ya saya musu mota sannan ya yi empowerment a Kumbotso kowa ya sani mata da maza sama da mutum 500 da matasa kowa ya amfana sannan idan muka dawo mazaɓar ta mayi akwai hanya yanzu haka ana nan ana aikinta garin tsamiyar mariri kowa in ya je zai gani yana nan yana yi haka idan ka je gurin gawa yana nan yana gina musu blok yana nan wani guri ma ya sai mu kabartu yana taimakawa ana nan ana ta yi sannan idan ka je dan maliki haka idan ka je na'ibawa ma ka je ka ga blok in ka je calawa wannan dai mazaɓun nan namu guda 11 na Kumbotso ba abin da zamu ce honorable Garban kauye Farawa sai san barka saboda haka a bada goyon baya. Wai tsawon wani lokaci ya fara kai yana wannan ayyukan nashi ne kuma wai Hassan Garban kauyen nan ne ka tambaye ni tsawon wani lokaci ne wannan ayyuka na ci gaba kamar raba babura kamar yin asibitoci kamar yin makarantu na islamiyya da sauransu da ayyuka daban-daban gaskiya ai mutumin mu ba mu taba ma samun mutum jajirtacce irin Hassan Garban kauyen Farawa domin a cikin shekara ɗaya tal yau annan ayyuka saboda haka muke ta ganin cewa yes ya kamata kungiyoyinku na matasa mu zo mu goya masa baya ya ci gaba saboda mu muna ma hangen cewa nan gaba ma ba wai ciyaman na local government zai tsaya ba a'a ba ma dan majalisa ba a'a mu burin ma ya tafi gwamna kai har shugaban kasa saboda mun ga shi dai na matasa ne
sannan kuma ba kamar su honorable dan ba ƙara ba kamar su honorable cinyedu ba kamar su honorable babba da jaka ba. Saboda haka matasa muna neman goyon bayan ku, kuma ƙarƙashin wannan kungiya ta mu muka kafa a 'yan itace ta kwanar da wake ta Mariri mai suna kungiyar matasan masu sai da itace na Mariri kumbo Mariri chapter. Shi yasa muka hada wannan jingil din mu taimaka wa shi honorable duk inda ya ce mu yi can za mu yi, domin me kuma ina ba ku shawara ku zo mu hada kai dunguma gaba daya mu je gun wannan bawan Allah domin ya san da kungiyar mu, ya san da mu empowerment din da ake yi, baburan da yake rabawa, kudaden da ake ta rabawa na tallafi, ya zama kuma kuna ɗaya daga ciki. Yau Hassan Garban ƙauye kuma wasu shi ne naku, ya san mutunci har da kunya da malatta. Allah ne gatansa ya fi ƙarfin 'yan zurfi, masu kyashi da bakin cikin tsiya ba mata ku.